Assalamu alaikum everyone and welcome to Synonyms. Kalmar yau da zamu kalla ita ce beautiful. Mun san me beautiful, kuma mun san cewa ita kalmar beautiful ba ko shi ne ba akan kowa ake amfani da ita ba. In namiji ne akwai abin da ake amfani da ita. In mace ne haka. So kun san beautiful da handsome. To amma kuma akwai wa'insu wanda muna ma amfani da shi ba mu san cewa bai kamata mu yi amfani da su ba. So ita dai kalmar beautiful me ma'ananta? Beautiful shine kyau. So a ina ake amfani da ita? Akan mace. Akan mace ba yarinya ba, mace shi ne ake amfani da kalmar beautiful. Sai pretty ita kuma ana amfani da ita ne akan karamar mace, yarinya ko kuma mace babba wanda take kama da yara, maybe tana da karamin jiki, fuskan yara, ita ma ana amfani da kalmar pretty. Sai kuma handsome, wannan a dama kun sani akan namiji ne ake amfani da handsome. So amma kuma ana amfani da kalmar handsome akan mace. Akwai wani novel ina ga Emma da Jane Austen ta rubuta, an yi amfani da kalmar handsome akan wata mace. So in za a amfani da handsome akan mace, to mace ce ta kasance ta ƙarfa ce. Misali tana da tsawo amma ba murɗaɗɗiya ba. Ita siffanta da yake da tsawo yake na alaman zama ƙarfa in yana da kyau ne siffan. Tunda akwai matan suke dogaye kamar maza. So amma kuma tsawon nasu ba tsawo ne mara kyau ba. Za ga tsawo ne mai kyau kuma ba a murɗe suke ba. So wannan ana iya amfani da handsome a kansu. Sai kuma akwai attractive. Attractive shine ana amfani da ita ne akan mace ko namiji idan suna da kyau amma kuma kyan nasu yana tada sha'awa. Shi ne ake amfani da attractive. Aka ce somebody is looking attractive, that means yayi kyau kuma kyan shi ma yana tada sha'awa. Shi ne attractive. Lovely kuma ana amfani da shi ne akan wani wanda kake ƙaunan shi. Wanda kake ƙaunan shi, to sai za ka amfani da kalmar lovely akan shi. Idan kyan nashi ya kai har a ƙaunace shi, sai amfani da lovely. Sai kuma na ƙarshe akwai gorgeous. Gorgeous shine suna da ma'ana ɗaya da attractive, amma shi gorgeous ya fi attractive. Shi ma gorgeous ana amfani da shi ne akan mutumin da ya yi kyau kuma yana tada sha'awa matuƙa. Shi ne ake amfani da gorgeous. So kuka lura muna amfani da wasu kalmomin da bai kamata ma mai amfani da su ba. So wannan shine bambancin wayannan kalmomin.